da dukkan waɗanda duka wani sarauta waɗanda suke su ma shahararru masu yin fitan maulidi da tawagarsu to ba ma buƙatar mu ce su bar da yana da yin gidan tawagar ne amma waɗanda suke su ba sa da wani tawagar musamman waɗanda suke tafiya tare da su da su ake ƙarfafawa da tun da wanda shirin maulidi amma ba kuma maganar hawan sallah da shi wani ya shafi duk da kasar da kasar sauransu wanda mai mutuwa sai ya na ƙara masa lafiya ne da jin daɗinsa ya faɗa kamar wani da ya faɗa da su ya faɗi wannan magana ya yi arziki a dukkan hukun kwanaki amma wannan abu da ba ne ya masa hawa ya ba masa baya ya yi daɗi ya fi abin da ya yi kuma da zuwa ma zo da kuma da kaci ta su da abin da ya ta abu da muka bukata ko muna da jama'a kuma samu ga waɗanda sarautu masu yawa kuma muna da yankunan kawa jama'a da su suka yi sarautu